Taswirar janyo hankali da sanya soyayya. Wannan asiri an san shi a wurin masana ilimin ruhaniya a matsayin wata hanya mai ƙarfi ta daidaita zukata da kuma kawar da rashin kula daga ɓangaren wanda kake so. Tasirinsa yana sanya tausayi da laushin zuciya a tsakanin mutane. Yana rage taurin kai, girman kai da kuma sare mutum, rashin kulawa. Yana ƙarfafa yarda da karbuwar juna a cikin dangantaka. Lokacin rubutawa. Mafi kyawun lokacin da rubutun zai fi yin tasiri shine a cikin sa'ar Zuhra, Venus, ko kuma sa'ar Qamar, Moon. Yadda za a yi amfani da shi. Akwai hanyoyi guda biyu na amfani da wannan taswirar. Sha. Idan aka rubuta taswirar aka baiwa mutum ya sha, tasirinsa yana ƙaruwa sosai. Ratawa. Idan ba zai yiwu a ba da shi a sha ba, to za a iya nade shi a daura a damatsin hannu ko sanya a jiki, hakan ma yana da amfani sosai. Sharuɗan nasara. Tsarkin niyya. Dole ne niyyar mutum ta kasance mai kyau, kuma abin da yake nema ya kasance akan gaskiya. Ikon Allah. Ka sanya a ranka cewa Allah ne kaɗai mai canza zukata, kuma wannan taswirar tana aiki ne da izininsa. Ku tura wa groups 10 domin amfanin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama. Ku yi like da following da rubuta salatin shugaba sallallahu Alaihi wasallama a comment. Domin samun irin wayannan sirruka kala-kala kuma kyauta, ku bibiyi shafukanmu. Ku duba description da comment section, ku danna link ku shiga. Spiritual diagram for attracting attention and creating love. Among spiritual experts, this secret is known as a powerful way to align hearts and eliminate indifference from the person you love. Its effects: it instills compassion and tenderness of heart between people. It reduces stubbornness, pride, and the act of ignoring or neglecting others. It strengthens mutual acceptance and receptivity within a relationship. Writing time. The writing is most effective during the hour of Venus, Zuhra, or the hour of the moon, Qamar. How to use it. There are two ways to use this diagram. Drinking. If the diagram is written and given to the person to drink, its effectiveness increases significantly. Wearing. If drinking is not possible, it can be folded and tied around the upper arm or kept on the person. This is also very beneficial. Conditions for success. Purity of intention. One's intention must be good and the goal must be based on truth. The power of Allah. Keep in mind that only Allah changes hearts, and this diagram works only by His permission. Please share this with 10 groups for the benefit of the community of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Like, follow, and write the salat on the Prophet sallallahu alaihi wasallam in the comments. To get various types of these secrets for free, follow our pages, check the description and comment section, and click the link to join. وفق مبارك لجذب الانتباه وزرع المحبة. هذا السر معروف عند أهل العلم والروحانيات كطريقة قوية لتأليف القلوب والقضاء على الجفاء وعدم الاهتمام من جانب من تحب. تأثيره: يزرع الرأفة ولين القلب بين الناس، يقلل من العناد والكبرياء والإعراض، أي قلة الاهتمام، يقوي القبول المتبادل في العلاقة. وقت الكتابة: يعتبر وقت الكتابة أكثر تأثيراً في ساعة الزهرة أو ساعة القمر. طريقة الاستخدام: هناك طريقتان لاستخدام هذا الوفق. الشرب: إذا كتب الوفق وسقي للشخص فإن تأثيره يزداد قوة. التعليق: إذا لم يكن الشرب ممكناً فيمكن طيه وربطه على العضد أو الحمله، وهذا أيضاً نافع جداً. شروط النجاح: صفاء النية: يجب أن تكون نية الشخص طيبة وأن يكون المطلب حقاً. قدرة الله: ضع في حسبانك أن الله وحده هو مقلب القلوب، وهذا الوفق لا يعمل إلا بإذنه. يرجى النشر في 10 مجموعات لتعم الفائدة لأمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قم بعمل إعجاب ومتابعة واكتب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التعليقات.
للحصول على أنواع مختلفة من هذه الأسرار مجاناً تابع صفحاتنا واطلع على الوصف وقسم التعليقات وانقر على الرابط للانضمام. Diagramme spirituel pour attirer l'attention et créer l'amour. Ce secret est connu parmi les experts spirituels comme un moyen puissant d'harmoniser les cœurs et d'éliminer l'indifférence de la part de la personne que vous aimez. Ses effets. Il instaure la compassion et la tendresse de cœur entre les personnes. Il réduit l'entêtement, l'orgueil et l'indifférence, le fait d'ignorer l'autre. Il renforce l'acceptation mutuelle et la réceptivité au sein d'une relation. Moment de l'écriture. L'écriture est considérée comme plus efficace pendant l'heure de Vénus, Zora, ou l'heure de la Lune, Kamar. Mode d'emploi. Il existe deux façons d'utiliser ce diagramme. Consommation. Si le diagramme est écrit et donné à boire à la personne, son efficacité augmente considérablement. Port. S'il n'est pas possible de le faire boire, il peut être plié et attaché au bras ou porté sur soi. Cela est également très bénéfique. Conditions de réussite. Pureté de l'intention. L'intention doit être bonne et le but doit être fondé sur la vérité. La puissance d'Allah. Gardez à l'esprit que seul Allah change les cœurs et ce diagramme ne fonctionne que par sa permission. Veuillez partager ceci dans 10 groupes pour le bien de la communauté du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aimez, suivez et écrivez la prière sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam dans les commentaires. Pour obtenir gratuitement différents types de ces secrets, suivez nos pages, consultez la description et la section des commentaires et cliquez sur le lien pour nous rejoindre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman TikTok da Facebook page namu da YouTube channel namu taskar asirai Malam TV. TikTok din ma suna account din taskar asirai Malam TV. Facebook page kuma TAM Basiru Nigeria Limited. Wato yau na zo muku dan bayani kaɗan ne akan wasu tambayoyi masu neman turaruka. Na farko dai kowane turare mutum yake nema, babba ko ƙarami, ya tuntuɓi wannan cibiya namu, mun ce kamfaninmu na TAM Basiru Nigeria Limited, zai samu turaruka ingantattu sahihai. Haka in zobuna yake nema, masu kyau da aka haɗa su dafa'i da jalabi da ifdali ko zobunan ɗaukaka farin jini, ko zobuna masu hadimai a kai, ko zobuna masu stone a kai irin stone masu daraja a Hajarul Karima duka akwai su. Sannan ɓangaren abin da ya shafi sabulunmu na jalfu, kun ga wannan ƙananan su ne anan, wanda da shi da hayaƙin muna karɓan 7,000 ne ba yawa. Sabulun jalfu wanda yake warware kowane matsaloli. Sannan ɓangaren cututtuka, kowane irin cuta aka tuntuɓe mu insha Allahu in muna iya jinya za mu faɗa ma yanda za a yi, kuma ko a nesa kake ko cuta misali ya danganci ba a kusa kake da mu ba za iya aika magani ba, to mu muna da hanyar da za mu yi aiki Allah ya raba ka da wannan cuta. Hakan asiri ne kana nesa da mu. Mu muna da hanyar da ke aiki wanda ko baka kusa ko ba aika magani ba za iya ma aiki tsawon sati ɗaya. Allah ya raba ka da wannan matsala na sihiri. Sannan bugu da ƙari akwai magungunan mata Islamic herbal da sauransu, na ni'ima maganin sanyi da dai sauransu, da abin da ya danganci wato ƙarfin maza da dai sauransu. Yan uwa, bayan wannan bayanin akwai wani bayani na zo ne wa mutane, shine wai wani ne yake tambaya na Binta Sudan a comment section, wai kala nawa ne? To Binta Sudan hakikanin gaskiya akwai Binta Sudan kala-kala. Akwai Binta Sudan kala-kala. Akwai ƙanana, akwai manya, akwai tsaka-tsaki. Shi yasa na zo nuna muku wani kalan Binta Sudan kala 3 haka manya, da kuma wani shuhurul jinni mai kyau. Wanda ba nan bane kofar na tana. To shuhurul jinni mai kyau, wanda duk mai aikin addu'a in ya ganshi ba zai so ya tsallake shi ba.
kuma kowane irin babban turare ko turare ya kama oda za a yi, za ka iya zuwa ofis namu a nan Taraba State Jalingo mu magantu da kai, ka ba da kuɗi ma oda in yi iso a tura ma ko ka zo ka karɓa. Insha Allah duk ana haka. Kun ga nan wato shuhurul jinnin a nan, wannan ƙananan shi ne kun gansa, shuhurul jinni asali mai hoton aljana da tukunya a gabanta. Sannan akwai babban shi, gashi nan a hannu na kuna gani, babba kenan, babban wancan kenan. Insha Allah duk mai bukata zai iya sa oda. Sannan wato Binta Sudan, kun ga wani kalan Binta Sudan, wannan wani kala ne na Binta Sudan wanda so da dama mutane ba su san shi ba, ana aiki sosai da shi. Binta Saudi ma ake ce masa. Akwai kuma Binta mai baƙin gyale, Binta mai baƙin gyale kun gan shi, shi ma Binta Sudan ne, wani kala kenan. Suna nan daban-daban, muka ce za mu nuna su wani mu nuna kala 10. Kun ga wani Binta Sudan mai abaya, ana ce mai Binta El Misra ko Binta Misra mai abaya fari, kun ga inda yake. To wannan na so na yi bidiyon nan ne ma don nuna wannan mutum ya gane cewa mu harkokin nan na turaruka da muke sayarwa ba yau muka fara ba, kuma kowane irin turare da ya kama na ayyuka ana iya samu a wajenmu kuma ingantattu. Anan za mu dakata, don Allah in wasu ya mana sharing da liking da following namun kai bako ne, masha Allah.